girgirbo ana sanya leri. Yawwa amin amin. Yawwa. Assalamu alaikum. Mutanen Najeriya da jihar Kano gaba daya. Duk masoya na su so Alhaji Muhammadu Dauda Kahutu Rarara. Baya goya marayu. Uban mara uba. Mai uban ba kai ne uban sa Dauda. Ubangiji Allah kara ba san ba aiki. Daukaka Allah kara ba. Yau ga ni a gidan Muhammadu Dauda na tuwar kaza na yaga ta sosai. An balla sera. Na ji na yi hani'a gini na ya dawo an jona min ruwa duro daya. Ba nan bane ba zai tuga ita ta mota da tsali ko nan gidan ma da dai amma dai bari dan jira yaro ya fito ya kira min Allah ya sa ma da gidan na shigo kan naje ko ba gidan na shigo ba fara ce mun ihu ba ba matsala ai shikenan amma ba laifi ba sannu ba sannan ki sannu kai ma kin zo neman aiki ne aikin gani ina ba da aiki mota ta ce nan in kina bukatar aiki yanzu zan baki aiki kowanne kala kike so gaya miki gaskiya na yi maka kala da masu neman aiki ne kuma amma dai ne yayin na miki kala ko ka je gani kin ga kuma da awa yan mata karki sakiri mutiji a ciyawa wallahi Allah yanzu aka ki saki mutiji a ciyawa nawa kike so kai nan har kana da abin da zaka bani kake tambaya na nawa nake so gaskiya rashin sani bai ba da kin san kowaye ni billahi lalli da kin ga kin san abin yadda yake ni shi sa wallahi ka gaskiya rashin sani na ji da yafi dare duhu wallahi rashin sani yafi dare duhu amma da ya kamata a ce ki yadda da ni soyayya wallahi hau jirgi da ke fi da sai dora ki a jirgi ki da fi sai China ya wuce gaskiya ni na yi maka kala da basu san zuwa China ko ka san ni wace ce dan dai kawai dai ai ba haka bane ba in kin je China zaki warware wallahi wata kunna ma me kake anan wa kake nema ni sai dai a neme ni ba da in nema ba yawwa What is going on here? What do you come here? Kai waye daga ina kuma? kawai na zo wucewa wai ya tsaye da ni wai zai bani kuɗi zai bani aiki wai Matattawa? House? Da kan mishi!